Ishu Osaze TV. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danne wannan wato ainihin kararrawa. Mutumin ana ta aiki. Wallahi kuwa. Kwana biyu abubuwan ne wai. Wallahi abubuwan na kai. Kasan yanzu nan wallahi wai yara su gadde ni suka faɗa min wai haɗa musu kigunan su. Kuma na shige kuɗi kuma wallahi ko sisi ba na da shi. Wasu masu baddan mahaukata ne. Ko? Mana. To da sun san bakuwar da kai iyaye ba za su kawo ma dinki ba. To na cikin ka dinka ma an bani ba. To wannan dinkin to ai ko ni zan yi ko a Burkina Faso ma ina irin wa'annan dinkunan. Yeye gwaza kenan. To ma ka san menene? A'a. Wai dan Allah yanzu a Najeriya in za a yi gasan masu kyau. Ina jin ka. Gasa in za a yi na masu kyan fuska a Najeriya maza da mata gabaki daya. Kana ganin ai zan iya zuwa a na daya. La! Gwaza kenan. Kai ne aka zuwa na daya? To wallahi ko jakin gidan ma fi ka kyau. Jakin gidan ku? Kwarai kuwa. Jakin gidan ku baka ce? Kana musu ne? Durun wannan. To kai ai kai yanzu to wallahi kai ko ana 4,000 ba za ka zo ba. Wallahi in dai ana gasan masu kyau ko to da an zo kanka ma za a ce ma koyi kyau ta kare. Kyau rashin kyau ta kare a tattare da kai gaba daya. To ai baka ji ba ina wannan Haliman nan. Yarinyan diyan wannan Malam Mamudan. Diyan shi din nan Malam Mamudan nan. To Malam Mamudan na gidan gayu? To ko ita ta ce ina da kyau. Ba ma kai ba soko. Dama cutar da take yi dama ta bani labarin ka. Cutar da yi ko da take kana son ka. Wato kana ma cin mun dunduniya kenan. Ha. Budurwa ta ce ai. Budurwanka? Kwarai kuwa. Mun dade muna soyayya da ita. Yanzu ma ta bani na ma ta fata yanzu nan ma ta bani a tabbata zan tsaya mata. Na ta da na kanninta. Ka gan shi nan. Budurwanka? Kwarai kuwa. To ni kuma fa? Oho. Oho. Ni mana. Ni ba ma san kuna tare ko abin nan. Dan Allah ni ka ma ƙara gaba abinka. Ban gane an ƙara gaba ba. To ai ta Haliman ai mun kai shekara 5 muna soyayya da ita. To yanzu a tashi a je gidansu ma ko a gani a aika a gani. A'a. Ai tare muke da bandasa. Ai kare na mana wayan wannan budurwa ta ce wa yaran nan ga sai yana mutane wayan ne. Ka zauna. Ai tare muke da bandasa. Yanzu da zai shigo. Yanzu da zo shagon nan zai raba mana gaddama. Ba wani ko bandasa. Wallahi yanzu za mu je. Assalamu alaikum salam. Haba yawa. Ya rena mu wayo ne. Kamar ka san shigo saje a cewa kun ne kana dinkin ka na tashi ka wani cina. Wani budurwa na ne yake cewa budurwan shi. Allah ne haka. Dan ka san ko ta yarinya ne yake magana? Sai ka faɗa ko ta yarinya ne. Haliman nan diran Alhaji Mahmud da muka daɗe muna tare da ita. Haka ne ta budurwan shi. Ita ne budurwan shi. Ita ne budurwan shi. Ma ita ne budurwan kake wannan maganar? Ai kai ka riga ka sani tun da dadewa. Ni ban sani ba. A to ai da yake baka a garin ne shi yasa. A'a. To amma kuma ai lokacin da kake Lagos. Dan Allah ya mishi. Lokacin da kake Lagos ba na kira ka na ce mai na samu wata yarinya Halima ba. To ai Halima ka ce mun ni ban ga mun ko yawan gida bane. To ita ne da yarinyar ne da na kira ka a waya a Lagos ina ga ma ita ne. Wannan shashancin magana kuke yi. To ai duk ku sani ba ita ne yarinyar da zan aura. Yarinyar da aka aura? Yarinyar da za ka aura? Kai ka ji wani rainin wayo? A ba rainin wayo ba. Wasa ne, wasa ne. Wasa? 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 Wanda kake yi? Ba ka jin abin da yake faɗi ne? Ni fa akan Halima na fa ko. Na kuma in je gidan yaro in yi shekara miliyan 3. Shekara miliyan 3. To ni ban ya shafa tarihi na ba yanzu nan akan Halima. To wannan yare na mana. Kai gidan yaro zaka je ko? A to wannan yare na mana. A gaskiya kare na mana. Dole a kuma tudurun kwanshi. A dole ma mu tudurun kwanshi. A dole ma mu tudurun kwanshi.